maybe ma ya ɗan fara girma, ɗan fara shekara 1 shekara 2, kaga already shi ya fara zama mutum. So sai ka ɗauko shi sai ka ci gaba da amfani da shi ta hanyar da kake so, za ka ɗora shi akan tarbiyyar da kake so ko. Akwai kuma ɗan da aka haifa, wato custom models. Custom models su ake farawa ƙirƙiran su daga scratch, from scratch ake ƙirƙiran su. Ɗa ne wanda za a fara ɗaukan ciki shi tun daga farko, a zo a yi wata 9 a haife shi, sannan a ci gaba da bashi tarbiyya. So bambancin da nake so ku bambance, idan ka samu kana so, maybe ina da wani aiki project da zan yi, ina so in ƙirƙira application na kaina, so ina so in sa model a ciki, AI ɗin da zai dinga maybe kula da patient, ko na patient ne ko kuma na kula da harkan kasuwanci na, idan bana nan customer suka zo zai yi min kaza, zai recording data, zai ba su amsa akan kaza, zai ba su amsa, ya zan yi in yi wannan abubuwan. So akwai wanda zan ɗauko daga farko shine custom models, zan ɗauko shi domin in ƙirƙire shi akan purpose da nake so. Kawai abin da nake so ya kula min da wannan application ɗin na kasuwanci na, idan customers sun zo bana nan, sun yi tambaya, ga irin tambayoyin da nake tunani, saboda ai kafin in yi wa'innan sai na yi research, na ga to me da me users ɗina na wannan abin suke bukata, so wani irin tambaya za su dinga yi, maybe akwai application ɗin da ya riga yi nawa, so kawai ina so in canza abubuwan da babu a cikin, maybe su ba su iya amfani da AI ba. Kasuwanci nake yi, ina da application, kawai customers za su zo su abu, so ake samun matsala. Bana nan wasu suna da wasu matsalolin da ba za su iya tambaya ba, ko kuma suna so su tambaya bana nan, ya za a yi? Kun gane? Kamar customers care da ake samu, a ce an samu customer care a applications kamar na banki da wane ne, to kamar haka ne zan sa shi, sai in tsara mashi data, kamar irin waɗanda suke shiga AliExpress na gani, in kun shiga za ku magana, akwai already tambayoyin da an tsara, idan ka wuce nan ba za su iya ba. Su za su ma nuno maka tambayoyin da kake da su, waɗanda ake tunanin su za a fi karkata, su ne manyan matsalolin users na wannan applications ɗin. So custom model ana amfani da shi ne domin a yi training ɗin shi akan purpose ɗin da ake so from scratch. Pre-trained model shi kuma ana ɗauko shi ne a yi amfani da shi bayan already an riga an sarrafa shi, masu shi sun riga sun sarrafa shi, to ɗan abin da za a mishi kwaskwarima ne. Kamar misali wannan ChatGPT da muke amfani da shi a yau, ChatGPT duk da ya riga ya zama babba, kun gane, muna amfani da shi, so amma za ku iya sarrafa shi ta yanda za ku iya sa shi ya yi muku abin da kuke so. So ta yaya za ku sa shi ya yi abin da kuke so? So shi kuma wannan yana da buƙatar ku fahimci wani abubuwa da ake ce ma prompt engineering. Idan kuka fahimci wannan prompt engineering, abu ne wanda yake yanayin yanda ka karance shi, yanda ka karanci yanda yake, za ka dinga yi mishi tambaya. Idan za ka yi mishi tambaya akan abin da kake so, za ka yi daidai da yanda zai iya fahimtar abin da kake nufi ya baka amsa. Zan tsaya a nan ne saboda ba zan shiga wani abun ba. Insha Allahu, ga waɗanda suke developers da kuma waɗanda suke kamar designers irina, waɗanda za su iya son ƙila a application ɗinsu ko a designs ɗinsu, za su iya sa wasu abubuwa a ciki like AI ɗin, za su including AI, za su iya amfani da wannan ilimin, amma yana buƙatar dole developers, kamar yadda dole duk ayyukan da muke a matsayinmu na UIS designer muna buƙatar developers su yi wani abu, in dai kai ma ba developers ba ne. So saboda su za su ce akwai gurare, insha Allahu bidiyo na gaba zan yi ƙoƙari, in kuna da buƙata zan yi ƙoƙari in faɗi muku websites da za ku je ku downloading na wa'innan models ɗin, ya ake. Idan open source ne, su ne za ku same su a free, kamar su irin GPT-2 ɗin nan, GPT-3 duk free ne za ka iya amfani da su, da a open source. Su ya zan ce Hausan da za ku gane, su already su a buɗe suke, za ku iya amfani da su. Za ku iya. Akwai kuma wa'inda
close source ne, su ba za ku iya amfani da su ba saboda already suna a cikin mulki na wanda ya yi developing ɗinsu. So ƙila za a ce sai kun je pro version sai kun siya sannan za ku iya amfani da su ku sarrafa su. So insha Allahu a bidiyo na gaba za ku ji a wane website za ku iya samun irin wa'innan models ɗin da za ku ƙirƙira ma kanku su, ko ku ɗauko su a matsayin 'ya'yan riƙo, ko kuma ku ɗauko cikin su ku yi renon cikin ku haife su da kanku. A yau mun samu ilimi akan menene NLP wato language processing, sai kuma LLM wato large language model irin su ChatGPT da su BAT da su Gemini da yawa na Google kenan. Sai kuma mun ji menene bambancin pre-trained model da kuma custom model. Kamar yadda na ce insha Allah a bidiyo na gaba za mu ci gaba da ba da ilimi akan yadda za ku fahimci ChatGPT da AIs ɗin da kuke amfani da su waye, ta yaya ake samar da su, kuma ta yaya ake ganin suna yin abubuwa na ban al'ajabi wanda wasu ke jin tsoro har yanzu ba su yadda ba. Ta ku Murna Global. Assalamu alaikum warahmatullahi.